da asuba kuncin da ini da mai aure da mara aure, saboda ina da aure idan na ji an shiga sallah da ni da matata taimama muke yi mu yi sallah. Kana da mata ya kamata a ce akalla kuna da risho ko kuna da hita, akalla kuna da garwashi, akalla kuna da flax da za ku zuba ruwa a ciki ku aje don ku ɗumama ruwa. Kuma abinda mai ahalar ya gaya maki an yi iddal alata, ice ka tanadi abin ɗumama ruwa, tunda abu ne na yau da gobe. Kaga ba dalilin da zaka ce kuna taimama da matarka kawai kuna shiga sallah in ba larura kake da ita ba ta cewa in kai amfani da ruwa zaka kamu da ciwo, ko kana da ciwon zai kawo jinkirin warkewa, ko zai karu, ko zai fa. Salatu wasalam ya kira shi ya tambaye shi me yasa haka ta faru. Yace ya Rasulullah, na yi mafarki tabbas na samu janaba, amma kuma tsananin sanyi ake yi, naga idan na zuba ruwan sanyi a jikina zan iya jawo wa kaina illa. Gashi kuma Allah ya ce wala taqatulu anfusakum, ku kashe kanku. Saboda haka aka je duk sai aka ji masa rauni, kuma yana cikin raɗaɗin raunin nan sai kuma ya mafarki ya samu janaba. Sai ya tambayi sahabban da suke tare da shi cewa gashi da rauni a jikina, gashi ana sanyi babu ruwan ɗimi, kuma gashi na samu janaba, wace fatawa za ku yi min? Suka ce la budda minal gusli, dole kai wanka. To ya zai yi tunda an yi ijma'i an masa fatawa, sai ya wanka famata kawai sai ya mutu. Sai da aka dawo suka yi majanaza suka binne shi, aka dawo annabi alaihi salatu wasallam aka ce ya rasulullah wani abu ya faru fa, akwai wani sahabi da ya ji rauni sai janaba ta same shi, ya tambaye mu ga sanyi ga janaba ga ciwo. Muka ce lalle sai yayi wanka da ruwan nan komai sanyinsa. Malam baka san sanyi ba in baka taba rayuwa a Madina cikin lokacin sanyi ba, zaka gane ba irin namu na nan bane. Yayi wanka ya mutu, sannan ce qataluhu qatalahumullah ala su'ilu hina lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul iyyi su'al. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kashe shi, tur da su masu fatawar. Ya ce an tambaye su a lokacin da bu sani ba, ai maganin jahilci tambaya, kuma shi ya yi tambayan an tura shi lahira da fatawa. To kaga wannan ya nuna kenan wannan hadisin da shi malamai suka hada da wancan, da kuma hadisin da shi ma wani sahabi ana tafiya sai janaba ta same shi sai ya taimama ya sallah. To da ya ji annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama abin nan al-makanu sa'id ko as-sa'id tahir ko tayyib wudu'ul muslimi idza lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idza wajida al-ma'a falyattaqillaha wa yumsahu basharatahu. Da aka sai amfani da wannan hadisi, sai da aka samu ruwa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sahabin nan da bai samu ruwa ba, zo ga ruwa kai wanka. To kaga wannan ya nuna ga yadda za ka yi. Wannan ya ce addu'an kanin babana ne ya bata yau kwana 16, ya fita kasuwa zuwa kofar ruwa daga rijiyar lemo. Malam a ce mu da addu'a, malam Allah ya bayyana shi. To Allah ya bayyana shi, Allah ya sa a gan shi, Allah kuma ya kare shi daga dukkan mugaye, Allah ya sa a gan shi cikin nasara da kuma lafiyarsa. Malam a karatun da ya gabata ka yi bayani cewa yana daga cikin ladabin kwanciya kada mutane biyu su kwanta a shimfiɗa ɗaya. Malam ko da mata da miji ne, aba a karama kallon, aba a karama kallon. Wannan tambayar amma dai kai ma. Malam don Allah tambaya ta ita ce hukuncin sakin da aka yi a kotu wanda alkali ya raba auren amma ba ta hanyar li'ani ba. Malam akwai yiwuwar su koma aure a gaba ko kuwa Allah ya samu dace. Wato alkali an ba shi damammaki har guda 9 da zai iya raba auren mutum da matarsa. Waɗannan damammaki guda 9 malamai sun yi bayaninsu. Daga ciki akwai mutum ya gudu ko ya ɓata a neme shi a rasa, la sama wala ƙasa, ko kuma ana jin labarinsa yana Kwatano ko yana Lagos ko yana Abuja ko yana Benin ko yana wata ƙasa, sai matarsa ta ce ranka ya daɗe na kawo ƙara mijina yau shekara kaza ko wata kaza
ba na ganinsa. Alƙali ya gane abin da take nufi, sai ce kina jin labarinsa? Ina jin labarinsa, yana guri kaza. Sai ce to a samu min lamban wayarsa, ko kuma a samu wanda zan ba wasiƙa daga kotu sammaci a kai masa. To alƙali yana neman ka a kotu saboda matarka da ka bari da aure ka shiga duniya ka batta da haƙƙin aure, ka dawo ina neman ka. Idan ya dawo sai alƙali ce to za ka yi ɗayan uku, ko ka ɗauke ta ku tafi can in akwai aminci, ko ka dawo nan ka zauna, ko ka gaya mata a hankalce yaushe za ka dinga dawowa. In ta yadda shi kenan, ni ba ni da matsala da ku. In ya ƙi dawowa, ya ƙi ba da amsa, ta ce ba za ta yi haƙuri ba, to an ba alƙali dama ya rubuta takarda ya saki matar taka, ya amfani da sunan ƙarfin da aka bashi na kotu ya sake ta. Ko mutum ya ɓata, aka neme shi aka rasa, aka cigiya iya cigiya ba a same shi ba, matar ta ce ita ko ba ta iya haƙuri ba, to alƙali zai iya rubuta takarda ya bata cewa kawai ta je ta yi aurenta. Wannan saki ne temporarily alƙali yayi. To ana nan bayan alƙali ya bata takarda har ta yi idda, ta samu miji, ana ɗaura aurenta da wannan mijin, sai ga wancan mijin ya dawo. Sai suka ce yanzu an bata zaɓi, ko ta koma wajen tsohon mijin sai a rushe wannan sakin na alƙali, ba sai an sake ɗaurin aure ba, ko ta ci gaba da zama da wannan sabon. Yanzu ta zama matan mutum biyu, sai ta tafi wajen wannan. In ta zaɓi, dole ta zaɓi ɗaya, ba ta tafi da biyun ba. Sannan na biyu, idan ya riga wannan ɗin ya tare da ita, sai aka ce fatat bid-dukhuli. Idan wannan ya tare da ita, suka ce to ta riga ta tsere ma wancan, shikenan. Wasu suka ce a ko ba da dukhul la hal khayar, za a iya ba ta zaɓi, a ce ga mai gudun ga mai zaman. To a ciki kuma akwai ciwo, ya samu mutum ya sa gabansa ya daina tashi, ko ya daina motsi, ko ya mutu. In ya je gaba alƙali zai ba shi shekara guda in nemi magani. Idan bai samu magani ba kuma ya ƙi sake ta, sai alƙali ya sake ta. Akwai inda ta yi da'awar ba ci ba sha, kuma alƙali sa aka bincika ba ci ba sha ɗin. Duk suna nan dalilai guda 9 ne alƙali zai iya sa. To idan alƙali ya saki matar, sai kuka daidaita, kuka da kuka ce an daidaita, to shi kenan za a iya sake sabon ɗaurin aure. Shi wannan sakin babu kome ne, ba za ka ce ka mai da ita ba, tunda kotu ce ta sake ta. Amma in kana son ku koma, sai a sake sabon ɗaurin aure, kamar yadda kul'i yake. Yawwa, kul'i ne ai, kul'i za a iya lissafa shi a saki a mazhabar mu ta malikiya. Wasu kuma sun ce kul'i fashu ne, wato rushe auren akai, ba saki akai ba. So an tashi lissafi kul'i ba za a sa shi ba a wancan mazhabar cikin wannan. Malam tambaya ta ita ce, na kasance ɗaya daga cikin masu aikata istimna'i, wato auren hannu. Malam da farko ban yi tunanin haramun ba ne, sai da na ji wa'azi daga lokacin na yi ta ƙoƙarin dainawa, amma fa na ɗau tsawon lokaci ina aikatawa, aƙalla shekara 10. Duk wata illa da ake faɗa ana kamuwa da ita, babu wadda ban gani ba. Na sha maganin sanyi amma shiru, shine na yanke shawarar yin tambaya a gurin malam yaya zan yi. Sannan na neman addu'ar malam da 'yan uwa, Allah ya yi min wannan musifa da na faɗa ko ta faɗa mun. To kamar yadda ka faɗa ne dai, duk abin da Allah bai mai da shi magani ba zai zama magani ba. wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adu. duk mutumin da ba matarsa ba sadakansa ba, to komai yayi laifi ne. shi yasa da akwai magani da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma sai ya faɗi guda ɗaya, yace ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm. bai ce fa alayhi bil istimna ba, sai ce fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafita ɗaya ce, in kana jin irin wannan yanayin to ka dinga yawaita azumi. ko malamai sun faɗi kimomi da yawa da ke cikin azumin, zai ƙara sa maka tsoron Allah,
zai rage maka ƙarfin sha'awa, zai kuma ƙara maka samun taimako daga Allah yadda za ka samu kai auren ka fita daga wannan gwangwarancin da kake ciki. To kaga wannan shine magani. Amma mutum ya riga ya saba da wata al'ada, wata mata ta taɓa min tambaya, ta ce malam na auri miji yau shekara 4 amma na kama shi a ban ɗaki yana istimna'i ya fa kirga, sai ya fashe min da kuka ya ce wallahi ya riga ya saba da wannan al'adar ne kafin ya aure, shine yanzu da ya auren ma al'ada ta shi yasa ba a son ka saba da wata mummuna al'ada kafin aure. Wanda ya saba da zina kafin ya aure da wuya ya aure idena, wanda ya saba luwaɗi kafin ya aure da wuya ya auren ya dena, wacce ta saba maɗugo kafin ta aure da wuya ta auren ta dena, wanda ya saba istimna kafin ya aure da wuya ya auren ya dena, wanda ya saba bin dabba haka, wanda yake amfani da traveling baby ko sex doll da wuya ya aure ya dena, saboda waccan al'ada ita ta fara zama a zuciyarka kafin auren. Bisa kai mamaki mutum yana da mace ɗaya yana zina, yana da mace 2 yana zina, yana da mace 3 yana zina, yana da mace 4 yana zina, kuma duk 4 nan shi ya zaɓo su, kuma wacce zai je ya zinar da ita ba ta kai darajar ɗaya daga cikin 4 nan ba, don waccan public toilet ce. Amma ga matarsa shi kaɗai saboda ya jarabtu da wannan. An sha kamo tsoho a ce mun ga tsoho mara ɗan shekara 70 yana kaza, in ce ba wai yau ya fara ba, tare da wannan suka tsufan tun yana yaro yake yi. To ku ce ba wai yana ɗan shekara 70 ɗin ya je wannan abin ba, a'a ya taso da abin, ya girma da abin, ya tsufa da abin. Saboda ka shawara ka je asibiti a ƙara baka shawara, kuma ka ci gaba da ibada, kuma kai ƙoƙari kai aure, kuma ka daure ka daina yadda ka saba ɗin nan. Kuma dama Ibn Qayyim ya ce laifi matakai 5 ne. Akwai khatarat, ka fara jin tunanin a zuciyarka, to maza ka buge tunanin da ta'awizi, in ba haka ba sai ya zama hammu shine ya tashi daga tunani ya koma yunkurin aikatawa. Kun ji 2? In kai yunkurin aikatawa baka tura yunkurin ba sai ka aikatan, ya zama nawa? Ya zama 3. In ka aikatan sai ka maimaita, in ka maimaita sai kana maimaita abu ne munin sai yana ƙara fita, to daga maimaitawa sai sabawa. To sabawa da laifi shine zaka ga mutum yana jin haushin masu wa'azi, saboda yana ga taɓa wannan laifin da ya saba da shi, me yasa ma za ka yi magana akan wannan laifin bayan an saba da shi, watakila ma har laifin ya samu gata an masa doka an ce ka ƙara magana akan wannan laifin, masu shi suna da 'yanci. Kaga musifar sabo da laifi irin wannan, an je wannan matakin sai dai kaga Allah ya halakar da mutum kawai, don ba zai bari ba. Wanda ya ce malam na kasance ni tela ne na ɗinkin hijabi, to ana turo min kuɗi na ɗinka, ina faɗa musu kuɗin yadi 550, to ni kuma ana sayar mini da shi akan 520, sauran kuɗin zan iya riƙewa a matsayin riba ko riba kuma ko? Na gode. Wato wannan amsa mun yi ta a baya. Nau'i na kasuwanci ina karanta nan a wani littafi, kala guda 30 ake a zamanin Annabi, duk ya rushe su. Mun san dalili, ɗaya daga cikin 4, ko ƙimar ko garar ko riba ko jahala. Waɗannan abubuwan ɗaya daga cikin 4 nan su suke jawo komai sabo da aka yi ana kasuwanci Annabi ya ce a bashi sallallahu alaihi wasallam, so da baya san wani ya ci haƙƙin wani. Abin da ya kamata, na ba da misali, na ce ana baka bashi kuma za a iya baka dillanci, ka je ka samu mai sai da yadi, shi ma ai zaman ɗumi yake yi, ba kowa zai zo ya sai yadin ba. Ni ina ɗinka hijabi, ina so ka bani bandir 3 na yadi kala kaza, mu rubuta kawo kanti nan aji, kaga na karɓa bashi, yanzu ba zan mai masa dai kuɗi. Duk wanda ya zo ni kuma yanzu na karɓo, in na siyar abinda na siyar sai in kai masa, amma abinda shari'a ba ta yadda ba kuma har abada ba za mu halatta muku shi ba,
shine ka karɓi kuɗin mutum babu abu daga baya ka je ka siyo. Ba wanda zai halatta wannan inda yana da tsoron Allah. Bai'u ma laisa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abu, zo in ce maka, in sa maka wannan a shafi na, ina da kofi wannan kalar 500 kuma babu hoto kawai na gani ɗauka. Zo ne ya ce malam ina son 5, wani ya ce ina son 10, wani ya ce ina son 20, sai in ce to ga akawun ku tura, sai kun tura ni kuma barbaro sai tafi kasuwa. Ya kofunan nan na siyar na karɓi kuɗi sai kuma tafi nema, to sai aka yi rashin sa'a shi wani ya ji ya siye, ni kuma nan na siyan muku. Sai na ji aka ce ai kofunan nan babu, yanzu dole na buƙaci sai na muku ƙarya, tunda na ce muku ina da shi kun ban kuɗi kuma na tafi siyowa babu, kun ga dole in muku ƙarya in ce wallahi in fara shafa ƙiya, cewa wallahi ban san ashe abin nan, kai ka san ƙaryar da za ka yi. Kun ji ɗaya? Na biyu, zan iya sanya wa mutane akan naira 100, ni kuma na san 70 ake sai da shi, na siyan musu 100, ashe ban shina ba lokacin da nake siyan wannan ya tashi ya koma 150. Ni kuma nan na gama siya wa mutane akan 100 har riba ta, sun turo min kuɗi a akawun, da na je wajen mai kayan sai ya ce a karama kalla ya tashi abin yanzu. Ba ai 150 ne, to yanzu ya za yi? Kaga anan a shari'ance dole ne in nemo 50 in cika in siyo a 150 din nan, kuma su in siyan musu 100 din nan, domin a haka muka yi ciniki. Kaga na faɗi nawa? Na faɗi 50 kamar yadda nake so in ci riba a can. Gurmu ma'al gurmi, algurmu ma'al gurmi, asara da riba. To shi ɗan kayi na yi kwata-kwata baya son asara, baya son asara, saboda shi ba mai siye ba ne, shi ba mai siyarwa ba ne, ba shi da jari, ba shi da rumfa, ba shi da kuɗi, ba shi da kaya, amma ya shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa, ya siyawa wannan, ya siya a wajen wannan, amma duka ba cinikin gaskiya yake yi ba. To wannan kun ga wa zai ce wannan halal ne? Mutum yana yawan sa shi, mala idan matar mutum tana yawan sa shi abu, shi ko baya so, sai wata ran ta sa shi sai ya ce ko me? Wake sai ce ita wai uwarsa ce ba zai ba. Shin hakan ya koma zihari? To kama san da ziharin kenan. Zihari shine mutum ya kamanta babarsa da matarsa da kafa tashbihi, saboda mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da waje hashabahi. Ita babarka haramun ce, matarka halal ce, ina kamance ce ne a tsakanin halal da haram. To shi yasa ka kamanta ta sai ake ga ka wulakanta uwar da kace ta yi kama da matarka. Ita wannan ya halatta ka taba jikinta da jin daɗi, wannan kuma haramun ne. To dan shari'a ta kare martaba uwa sai ta hana a yi wannan. To in mutum yayi ya zo da munkaran min alqawli wa zura, sai yayi azumi 60 ko ya ci da miskini 60 ko ya je siyo baiwa ya yanta. Kun je da abin yake min qabla an yatamassa, kuma Allah ya ce duk wannan dokokin kafin a sake mu'amala aure sai an yi wannan tukuni. Kaga ashe kenan bai kamata mutum, to amma shi wannan ya shiga ciki ko bai shiga ba? Ya shiga a karmaka. Ai ba ca yayi ke kin yi kama da babata ba, ca ke babata ce, ba na son ce uwa din nan, ke babata ce. Kaga ba ca yayi, ba tambaya yake. Saboda haka nan ba za mu saka shi a cikin wanda ya zihari ba, akar makalla.
akwai rannan bayan naje Zaria akwai wasu samari da 'yan mata da suka haddace alkur'ani. Abin sha'awar shine bayan makarantar ta sanar cewa yaran nan duk sun haddace ƙur'ani mazan da mata, sai aka ce ba a yadda ba sai an nemo wasu malaman daga waje sun zo tukuna sun tantance hadda ko ta gaskiya ce ko irin ta sauka ce kawai. Sai da malamai suka zo masana ƙur'ani aka ɗebo su daga gurare daban-daban suka zo suka yi ma yaran interview suka tantance wanda suka tabbatar da ingancin haddasu suka ware su, wanda kuma suka gaba ta nuna ba suka ba su assignment ɗin da za su yi sai sauka ta gaba sannan za a saka su a ciki. To abin ya ƙayatar, na zo sarkin Zazzau ma ya zo. To akwai wata cibiya da malam Shu'aibu Saleh ya kafa mai suna Mu'assasatu Islah. To in ka je gurin abin zai baka sha'awa. Malamin ya zauna yana karantar da mata littattafai na addini tun daga ahalari, qawaidi, ashmawi, iziya, risala, har kuma da koya musu sana'o'i, har da ba su project na abin da za su je su rubuto akan zamantakewa da fassara wasu manyan littattafai. To sai muka ga gurin yana buƙatar tallafi gaskiya tun daga yanayin abubuwan, sai na ce masa to ya bamu account lambar makarantar na Islah Standard Academy, saboda haka wanda yake ko naira kowa ya ɗauki wannan account ɗin ya ɗan saka musu wata gudunmawa ko mai ƙanƙantanta. Kai ma wannan aikin da na gano maka ka saka ko kaɗan ne a ciki don ka samu ladan wannan bawan Allah. Malam Shu'aibu Saleh ɗalibi ne da ya karatu a jami'ar Madina, kuma ya yi abu biyu da na maimaita a lokacin da na kai masa ziyara. Na ɗaya, akwai abokinsa da suka samu suna karatu a jami'a tare, shi ma sunansa Shu'aibu. Sai Allah ya ma wancan ɗalibin rasuwa. Da ya rasu, shi wannan Shu'aibun ya bar wancan Shu'aibun da ya rasu, ya bar matarsa da 'ya'ya. Sai shi wannan Shu'aibun ya auri matar kuma ya riƙe 'ya'yan. Ya riƙe 'ya'yan don an nuna min 'ya'yan da ya riƙe na abokin nasa kuma ya auri matar. Zana na biyu wannan ya shafa. Akwai lokacin da mun je haji da mahaifiyata a Madina, to ita in aka sauka sai ta yi alwala kawai ta tafi masallaci ba tare da gane hanyoyin da za a dawo ba. To ta tafi masallacin Madina, aka yi ta neman ta. Masallacin Madina kuma ana rufe shi, in lokacin rufewa za a ce kowa ya fito. Duk wanda ta fito sai ta ga to gabas za ta yi ko yamma ko kudu ko arewa, ba ta san masaukin alhazan Kano ba, kawai sai ta kama tafiya. Shi kuma Allah ya fito shi kuma a mota da daddare wajen 12 dare, kawai sai ga dattijuwa tana tafiya, kawai sai ya tsaya ya fakin. Sai ya ce hajiya ina zuwa? Ta ce ina neman inda alhazan Kano. Su ce ai wannan hanyar da kika kama hajiya kin kama ma fita daga Madina ne gaba daya. Sai ce shigo mota ta yi tafiya ta gaji, sai ɗauko ta a mota ya kai ta gida, ta je ta yi wanka, ta ci abinci, ta huta. Shikenan sai ce to bari yanzu zan je in duba gidajen alhazai na Kano. Sai ya ɗauko ta a mota wajen karfe 1 dare ya kawo ta. Da ya zo ya sauke ta, ya kira jami'in alhazan Kano ya ce to ga wata dattijo aka gane inda take. To za ta tafi, ta ce masa yaro Allah ya maka albarka kamar yadda ya yi wa ɗana albarka. Sai ya ce hajiya waye ɗan naki? Ta ce Daurawa mana. Sai ya ce Daurawa ɗanki da? Ta ce ɗana ne mana. To wannan sai da muka zo Arfa, na gan shi da sifika ya wuce yana wa'azi, sai na tsaya muka gaisa. Ni kuma dama ta gaya mun, ta ce akwai wani ɗan kirki wallahi ya mun kaza ya taimake ya. Na ce to Allah ya saka masa da alheri, ban san waye ba. To sai da muka haɗu da shi a filin Arfa yana wa'azi da sifika, ɗaliban jami'a sukan zo suna wa'azi, sai yake cewa ai ni ne wanda kissan nan ta faru tsakaninmu da hajiya. To tun daga ran sai na ji ina ƙauna wannan bawan Allah bisa waɗannan abubuwan da ya guda biyu. Ka ga tsohuwa baka san wace ce baka taimake ta, sannan kuma ɗan abokinka ya rasu ya bar 'ya'ya da mace ka aura. Wannan sahabbai muka san suna yin haka. Ja'far wan sayyidina Ali ya rasu ya bar matarsa Asma'u bintu Umais da 'ya'ya. Mun san waye aure ta? Abubakar Siddiq. Bayan ta haifa masa ɗa Muhammad da Abubakar Siddiq ya rasu, mun san waye aure ta? Ali bin Abi Talib. Shi ma ta haifa masa 'ya'ya. Bayan Ali bin Abi Talib ya rasu, shi ma wani sahabi ya aure ta.
duk sahabbai ne suka aure ta guda 4. kun ga yadda sahabbai suke. sai ya ba mai akawun ya tura. mun fi son komai tafi akawun ɗinsu ya je POS. ga yadda yake nan 62 62 kenan 85 85 FCMB a wacce ya sunan bankin ya ce 62 85 42 42 sai 90 a'a 90 10 62 85 42 90 10 FCMB. za ka ga an sa al-islah standard academy al-islah. to ko mai kankantan abu ka saka wa wannan bawan Allah aiki yake yi sosai tsakaninsa da Allah, kuma a ce wannan aikin da yake sun fara gini sun yi hawa ɗaya sun ɗauko na biyu za su ɗora na uku. ya ce ƙasa masallaci ne da gurin karantawa, na biyu kuma masallacin mata ne, na uku kuma wajen koyar da sana'o'i ne. to shi ma har kayayyakinsa yake siyarwa ya saka a ciki. to kaga ya kamata a ce na ce to ya ba wa Rashid da muka zo da su 'yan hizba, na ce ya ba su wannan akawun ɗin, insha Allah za mu sana a wajen karatu jama'a su saka masa gudunmawa fi sabilillah, su ma Allah ya ba su ladan wannan aikin. to Allah ya samu dace. subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka